ga minista. Audu Gwarzamu ne da guri. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Audu dan Gwarza ya zama minista a ƙasa. Babu waiwai gwamnatin kamu ne da kusa. Ɗaukaka ce ta kari yanzu na san mu kusa. Babu laifi a ce muna ta murna da rawa. Ga minista. Audu Gwarzamu ne da guri. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Baba Bola ƙwarya kasa a gurbi ka tari ka ɗau minista ka ba wa Laudamo mai haƙuri. Audu dan Gwarza jihar Kano ina masu guri. Wasu rarara ne suke da murhun da uwa. Ga minista. Audu Gwarzamu ne da guri. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Audu Gwarzo lokacin ka ne sai ta gida kuma ka caje ka dole sanwa da kuda. Inda rai da rabo mata barka ta girmu ta da. Yau minista ne kai a iske bohol da ruwa. Ga minista. Audu Gwarzamu ne da guri. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Rayuwa ta yi kyau da bola kanta da hali. Kanawa da Audu Gwarza mai kyan asali. Za su gane kuskuren adawa da wani wanda Allah ke yi wa bashi layin matsuwa. Ga minista. Audu Gwarzamu ne da guri. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Idan ka duba idanuwa suna tab da kira kai da bola mai sarrafa kuɗi na ya jira. Ya siyasa kake ka ɗaran baɗanta ka kara. Shi mutunci in an tsare shi baya tafuwa. Ga minista. Ya Audu Gwarzamu ne da guri. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Ga shi kowa a ƙasa yana ta murna da ka zo. Yanzu birni ƙauye kanan mu an tashi hazo. Daga bakin manyan mu Audu sunan ka ya zo. Kai ka dace duk yan kabulla ba sa natsuwa. Ga minista. Aya Audu Gwarzamu. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Ina ka sai naka idan da naka ka hutu fushi. Mai zaren ulu shi ya gane aikin kwarashi. Wanda ya balla yin tunan fushi ne da fushi. Kai kubar kai ne da rijiyar da mata da ruwa. Ga minista. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Ga minista yaran su tsula sai ku yi haƙuri. Ni da shi Allah ya haɗa mu ne da kuri. Ga uban mu a fila tunan buruhin mu fari. Mi ta murna waɗansu ko su je su yi makuwa. Ga minista. Mu ne da waje. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Ruwa ba Audu Gwarzamu ne a ciki. Muna ta fatan alamai da koko masaki. Ga shi daro aka ba mu har da nama a ciki. To faɗi inda ake dara a bambanta kuwa. Ga minista. Audu Gwarzamu ne da waje. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Shugaban jam'iyya kana da katon matsayi. Mun ji daɗi don da ƙoƙarin nan da kai. Yanzu APC za ta ƙara zango da tsayi. Martabar jam'iyyar mu yanzu za ta yi ta hawa. Ga minista. Audu Gwarzamu ne da waje.